London? Pumba! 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 Pumba, me yake faruwa ne? Da ta zo ta cinye ni! Wayo, Pumba, wai kai kullum sai na cece ka ne? Kai? Kar ka damu aboki, ka sani ina nan babu abin da zai same ka. Yawwa, an faɗa mata mu wasa ne, buge ta, cije ta, waye mai ta da ta zo garin mu ta yi faɗa da mu, buge ta, na faɗa maka komai daidaitu, ka gani? Nala? Wai ke ɗin ce da gaske? Waye kai? Ni ne fa, Simba. Simba? Ke ce? Daga ina kike? Daga ina ka zo nan? Na sha mamakin ganinki. Ke ɗin ce da gaske? Kai ma na sha mamakin ganinka. Wai me ke faruwa ne kan? Na ji daɗi da na ganki. Wai me kawo ki nan? Ban gane me kawo nan ba, kai me kawo? bayani mana. Timon, wannan ita ce Nala. Babbar ƙawata ce. Ƙawa? Eh, kai Pumba, ka zo nan mana. Nala wannan shine Pumba. Pumba, wannan ita ce Nala. To, kafin gabatarwa ya kamata ki bani haƙuri. A laifin duka na wani. Ku tsaya ku ji, lokaci yayi da ran warware wannan abun duka ka santa kuma ke ma ya san ki, amma tana son ta cinye shi, kuma shikenan sai mu shiru. Wai kuma shikenan ba za ki wani abu ba? Kwantar da Yanzu hankalinka. duk jima wannan daman kana nan. To mamanka me za ta yi tunani? Ba ta bukatan ta sani. Ba wani wanda yake bukatan ya sani. Ya kamata ta sani saboda kowa yana tunanin ka mutu ne. Suna tunanin haka? Sky ya ba mu labarin duk abin da ya faru. Ya faɗa? Me kuma yake faɗa muku? Waye da mutum da kana raye. Hakan yana nufin kai ne sarki. Sarki? Kai, ‘yan mata, ko dai wanda mun kike nima ba wannan ba. Sarki? Ranka ya daɗe, na durƙusa a ƙasan ƙafafuwanka. Ka bari mana mai haka. Ba na durƙusa ba, na jinjina, kuma shi ba sarki ba ne. Ko kai sarki ne? A'a. Sun ba? A'a, ni ba sarki ba ne, wataƙila dai zan iya zama, amma wannan wani abu ne wanda ya wuce. Barin warware wannan ma, wato kai ɗan sarki ne baka taɓa faɗa mana ba ko? Kai lura, ni ne dai wanda ka sani. Amma cike da iko. Na ce za ku ɗan ya ba mu lokaci mu yi magana. Mun ƙin, ko me da ki faɗa a gabanmu, ko sun ba? Ya kamata dai ku ɗan ba mu lokaci. An soma, dama ba a sanin halin mutum.